ni son nake kawai yanzu tunda muna neman wannan wurin ka gane ko ki muga mutumin nan ko ki mu gani ko ki kai yanzu kai ka hidda mana mafita kawai yanzu ya ne za a yi ka gane yanzu ya ne za a yi na ne ya mu samu ka gidan su yare ga ka cikin nasu ka ce ka ne kuma dole ne ya kamata mu samu wani wanda za mu tafiya tambaya wanda za mu tambaya a nan wannan garin wannan kuma a anguwa wannan unguwa ga matsalar kasan ba sa jin Hausa to ai abin da ke so in ga maki ne wa ga maka Hausa nan babu Hausa ba to kasan ai kuma dole ne ba zan tafi garin ba sai yawa kana ga wani can tsaye mu je mu tambaye shi mu ji in Bahaushe ne ko ma mi ko wani irin yare za shi wallahi mu tambaye shi da ba Bahaushe ko ma waye ko ma ba Bahaushe ne ba wallahi sai ya ga mu ne mu tai kawai mun wahala mana kin yi shi muke kai da ka gani wannan ban ce wannan ban ce Bahaushe ne gwaranti ne na fi nan prontiti ya oui oui oh ademangwe kosiyo c'est tout amangwe kosiyo mu dai mu tambaye shi ai sai mun tambaye shi in ma kijin magana ai sai shi duka dole assalamu alaikum yawa tare ga sari nan su amma dai gobe kaman ko sai ya ki kurokonu kuwa an tare mun rawurish tare ga sari lallan tambaya muke konnu sabu je vais te rappeler là OK inchallah oui bon quoi malam tambaya muke gidan suna na baba da sauko ne ga ya mashi ce mashi nace maka tambaya muke gidan suna na muke tambaya abokina ne yarinyar shi gidansu na haka an kace layin gani take nana yayi bara su kuma sun nana nana ita su kadai ne Hausa a cikin anguwa nana nana su kadai ne Hausa a cikin anguwa yayi girma mini profe nan tuba ma yakin kuda ka biya ni abokina ka biya ni bar shi gidan suna da zaka ga mu mun gano ya ba mun bara wuya kau ka ji yace aka ga me ke ka ji ko kau ba za ka mun gano ko nun ba nan ye mi ya girmu nan ye ya girmu ma ko nan ye ya girmu ba zai ga yi ba kenan ba bara Kodu sozi. Da sani. Da ka ta. Na sani. Kana ji. Wannan bakar motar da ka gani. Inda mutanen da ka wuce ta. Nan ne gidan suna na tabbat su kadai ne Hausa wannan layi.